Na farko dai sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan saki da shi shugaban ƙasa yawa wayannan mutane ya nuna cewar yana da sha'awa na irin wayannan mutanen, ko dai irin ra'ayinsu ɗaya ko kuma yana da sha'awar abubuwan da suke yi, shi yasa sai ya zaɓi mutanen banza ya musu afuwa sai ya bar mutanen kirki. Idan kai mutumin banza ne, to mutanen banza kake sha'awa. Idan kai mutumin kirki ne, to mutanen kirki su ne abokan hulɗarka. Amma ban ga dalili ba, ban ga burgewa ba, ban ga ci gaba ba, ban ga adalci ba, a ce wai ka ɗauko manya-manyan matsiyata masu kisan kai da masu laifi na shan ƙwayoyi, sai da ƙwayoyi, su saci kuɗin dukiyar mutane, amma a ce ga wani akan kuɗin da aka bashi ne ma 10,000 ko 30, irin waɗannan baka ebo su kai musu afuwa ba, sai kai ebo gaggan matsiyata, azzalumai, barayi, ƴan kisan kai marasa imani. To in kai ba irin su bane, ba ka da sha'awar irin su, me yasa za ka yi musu afuwa? Ka ce wai kuma waɗannan mutanen kirki masu ƙananan zunubi a ce su ko baka yi musu afuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu rashin hankali a duniya, ko Fir'auna da ake cewa Fir'auna na Annabi Musa ba zai yi irin abin da wannan gwamnatin ta yi ba. Sannan kuma, wai shin gwamnatin nan ba ta tsoron Allah ne? Shin gwamnatin nan ba ta tunani za ta sauka? Shin gwamnatin nan ba ta tunani, ba ma tunanin ta sauka ko su kasa cin zaɓe ba? Ba sa tunanin za su mutu su gamu da Allah? Yanzu kai dan Allah dan Annabi in za ka yi afuwa ma a duniya, akwai wanda zai fara cewa ma a farko za ka fara afuwa irin Abba Kyari? Wannan irin bala'i ne irin wannan haka. Mutumin kirki, mai taimako, wanda zai ceci al'umma, ba ma ya ceci kansa ba, ya ceci ƙasar, ka kulle shi, ka saki barayi, to kai menene? Ka saki azzalumai, kai menene? Ka saki ƴan ƙwaya da koken, kai menene? Saboda haka ra'ayin mutum shi yake bansa, shi isa gwamnatin ta nuna kanta, 'yan Najeriya kuma sai ku gane cewa ita wannan gwamnatin ina ta nufa, ina ta dosa, kwayewa kanku hukunci. Amma Allah wadai da wannan abu, ban ji daɗinsa ba.